Wato bayan awa 21 da aka yi ana tattauna tsakanin Amurkawa da Iran a Islamabad babban birnin Pakistan ba a cimma matsaya ba. Shi menene dalili? Amurka ta bijiro da wasu tsari guda uku wanda Iran ta ki amincewa da ko ɗaya daga ciki, yayin da Iran ta bijiro da tsari guda uku wanda Amurka ta ki amincewa da ko ɗaya daga ciki. Menene wayannan tsaruka? Da farko Amurka ta bijiro da tsari na farko shine Iran ta bata tabbacin cewa har abadin abada ba za ta sake wani tsari da yake da alaka da nuclear weapon ba ko kuma uranium na nuclear power. Na biyu, Iran ta bude Strait of Hormuz. Na uku, Iran ta yanke duk wani alaka da yake tsakaninta da Hezbollah na Lebanon da kuma Houthis na Yemen, wato allies ɗinta. Wannan shine abu uku da Amurka ta bijiro da shi wanda Iran ta yi kunnin kashi ta ce ko guda ɗaya ba ta da niyyar cimmawa. Yayin da Iran ta bijiro a tsari guda uku ma Amurka. Na farko, ki cire duk wani sanction bashi kudaden mu da kika rike a bankin duniya da wasu tsare-tsare na takunkumi da kika saka mana, sai kin cire su gaba ɗaya. Na biyu, duk wani alaka da kuma yaƙe-yaƙe da kike yi tsakaninki da Hezbollah na Lebanon da kuma Yemen na Houthis, ki cire musu ido ki bar su, waɗannan allies mu ne, ba mu buƙatar duk wani abu da ya shafe ki alakantu da su. Na uku, dole a ba mu Iran ci gaba da jagorancin Strait of Hormuz kamar yadda suka ce a yanzu yana karkashin ikon su, kuma za su ci gaba da saka toll gate a wannan Strait of Hormuz domin karɓar kuɗaɗe da duk wasu tsare-tsare, yayin da Amurka ta ce ba za ta yi da ba. Wayannan abu guda uku da Iran suka gindaya da shi wanda Amurka take amincewa da ko daya. Na uku ne ma Amurka ta amince, amma kuma tana da sharaɗin cewa sai alakan ya zama da Amurka da Iraniyawa su ne a wurin. Ka duba karfin hali barawo da sallama. Kai kana can a Europe, nan Middle East ne, ka zo kofar gidan mutum ka ce dole kula da wannan Strait of Hormuz, dole kai ma kana daga cikin wanda da kai a matsayin kai waye. Wannan dalilin da yasa aka kasa cin yarjejeniya nan da Iran ta shiga da rufe Strait of Hormuz, mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya dauki jirgin sa ya koma. Menene zai biyo baya? Harsashe muke, amma a cikin 'yan satukan nan da watanni da za su gabato za mu ga menene matakin da Amurka za ta dauka, menene matakin da Iran za ta dauka. Yadda Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta ma Isra'ilawa, kuma da Iran ta ci gaba da rufe Strait of Hormuz, yadda ta ce idan kuma suka ci gaba da lugudan su ma kuwa za a ci gaba da watsa musu lugudan wuta. Menene zai iya faruwa? Abin da zai iya faruwa ni a harsashe na shine yaƙi ne zai ci gaba. Yaƙi ne da zai dauki tsawon shekara 4, shekara 10 ko kuma shekara 20 ana yi. Amma kuma a matakin da ake ciki yanzu, Amurkawa sun manta wani abu guda ɗaya. Ku kuka nema zaman sulhu. Bai kamata a ce ku kuke zuwa da dokoki da kuke bukatar sai an cimma muku shi ba. Da ya aka dawo da Iran teburin sulhu ne ma tukunna. Sun da aka nema Pakistan, aka nema China da Rasha duka kafin Iran ta zo wannan teburin sulhu. Sannan ku bijiro mata da abin da kun san tabbas tun kafin zaman sulhu ba za ta amince da shi ba. Wato duk kasashen duniya wanda suke da karfin soja za su iya zuwa su sa a buɗe Strait of Hormuz da karfi, sun amince sun gwamnati su biya kuɗi domin su wuce Strait of Hormuz. Kai kadai ne Donald Trump da kai da Isra'ila kuke da matsala da wannan abun. Wai shin kai kadai kuma bayan da cewa da kai da Isra'ila yanda super power ɗinku yake declining, China take rising, ga North Korea, ga Russia, ga Pakistan suna goyon bayan Iran, ga kuma Iran ita ke kere-kere makamanta, menene dalilin da yasa kuke tunanin za ku iya nasara? Wannan abu ya daure mun kai. Amma amsa mai sauki ne, girman kai da izza irin na giyan mulki shine babban matsalar da Amurka take fama da shi, kuma shine irin wannan girman kai da izza na giyan mulkin da yasa duk wata ƙasa da take mulkan duniya ta durkushe, faɗar da ta san bata da riba. Kaga kamar mutum ne yake caca, aka ci miliyan ɗayansa a caca, sai ga cewa yanzu bari ya ƙara saka miliyan ɗaya saboda yana da tabbacin in Allah dan ya saka zai sami miliyan 10. A haka har kuɗin sai ya ƙare zama matsiyaci. Wannan shine babban matsalar da Amurka take facing. Kuma ina da yakinin in ba ta yi wasa ba, wannan faɗin shine sanadiyan kifewar ta warwas. Kuma wannan faɗin tabbaci muna da shi a rubuce a tsarinmu na addinin musulunci, wannan faɗin shine sanadiyan Isra'ila. Kuma na yadda 100%. Amma ba yana nufin cewa wannan wanda ake currently ba zai iya yiwa a tafi hutu, a dawo a tafi hutu, amma sanadiyan wannan rikicin ita ne ƙarshen Isra'ila. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.